an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mafificiyar sadaka a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace juhudul mukil, shine wata kokarin talaka wanda bayi da shi ma ya dage ya matse ya cire abin da ya sawwaka domin taimaka ma addininsa da kuma taimaka wa bayin Allah domin gina lahirarsa da dacewa a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. in uwa masu albarka, akwai waɗansu gaɓoɓi guda 5 da ya kamata duk wadda Allah ya mishi wadata ya fahimce su, ya san su, ya yi aiki da su kafin haɗuwarsa da Allah. Akwai waɗansu abubuwa guda 5 da duk wani mai arziki, duk wani wadda Allah ya buɗa mishi game da abinda ya shafi rayuwarsa, dukiyarsa, wadatarsa, arzikinsa, ya san waɗannan ababen ya kuma yi ƙoƙarin sa su a cikin aikinsa kafin haɗuwansa da Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a mun fahimta? Abu na farko, duk wani mai arziki, duk wani mai wadata, duk wani mai arziki, duk wani mai wadata, abu na farko da ya kamata ya sani ya kuma sa shi a lissafinsa, wannan dukiya da take hannunsa, ya sani dukiyar nan dukiyar Allah ce. Shi ajiya aka bashi, riko aka bashi. Duk abin da kaga ka mallaka a rayuwar duniya, duk yawan dukiyar, duk yawan arzikin, idan kana so ka more wannan arzikin, abu na farko da ya kamata ka fahimta game da arzikinka, wannan dukiya da Allah ya baka, riko ya baka ka rike kafin wani lokaci. Jama'a mun fahimta? Dukiya ce ta Allah. Allah a cikin alkur'ani yake cewa وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. الله مدوكاكين سركي يجي وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Allah ya ce wadda ba su samu karfin tattalin arziki ba, waɗanda ba su da wadata da za su yi aure su zauna da matansu, Allah ya ce su yi haƙuri su kame mutuncinsu, su yi haƙuri su kame kansu. Allah ya ce kar su fada cikin zina. wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Allah ya ce waɗanda ba su samu hali da za su yi aure ba, Ubangiji ya ce ku yi haƙuri ku kame kanku, kar ku fada cikin zina. Allah ya ce kar ku fada cikin alfasha hatta yughniyahumullahu min fadlihi, har lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsu su ma su yi auren su. wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum. Allah ya ce waɗanda suke neman a yanke musu fansa da za su biya daga cikin abin da damar ku ta mallaka na bayinku, Allah ya ce fakatibuhum, ku gaya musu abin da da su biya su yantu su zama 'ya'ya su bauta ma Allah a cikin 'yanci. In alimtum fihim khaira, Allah ce in kun ga alkhairi tattare da su. Jama'a mun fahimta?
wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum, bayi waɗanda suke mallakar ku sai suka nemi iyayen gidansu su gaya musu nawa za su biya, me za su yi su fanshi kansu daga wannan bautan domin su rayu a cikin yanci. Allah ce fakatibuhum, Allah ya ce ku gaya musu abinda da su biya su fanshi kansu, in alimtum fihim khaira, matukar kun ga akwai alkhairi tattare da su. Allah sai ce kai bayan ma kun taimake su, wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Allah ce kuma ku tallafa musu, ku taimaka musu daga dukiyar Allah da take hannunku, wadda ya baku ku rike a hannunku. Jama'a mun fahimta? Wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Allah ya ce ku taimake su, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku riko a hannunku. Duk wata dukiya, duk yawanta, yalla koi wannan dukiyar Allah ce, kai alhaji riko Allah ya baka. Jama'a mun fahimta? A cikin suratul hadid Allah ya sake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. Allah madaukakin sarki yace aminu billahi wa rasulihi. Allah yace ku yi imani da Allah da manzonsa, sai Allah yace wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah yace kuma ku yi ta infaki, ku taimaka daga dukiyar Allah da ya sanya ku wakilai a kanta. Jama'a mun fahimta? Duk wani abun da kake da shi a duniya, idan kana so ka amfani abin, ka mori abun, abu na farko ka san wannan abun da yake hannunkan ajiya, riko, wakilci Allah ya baka. Aminu billahi wa rasulihi. Allah ya ce ku yi imani da Allah da manzonsa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, sannan ku yi ta taimakawa. Allah ya ce daga abinda Allah ya sanya ku mamaya a kansa. Jama'a mun fahimta? Ai shekara 10 ko 20 ko 30 da suka wuce, wannan kuɗin ba a hannunka suke ba, a hannun wani suke. Kai ma yanzu an baka wakilci ne ka kula da su, an baka wakilci ne ka rike. Idan mai arziki yana so ya mori dukiyar da Allah ya bashi, ya lura ya fahimci cewa wannan dukiyan riko Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Jama'a mun fahimta? Yadda misalin yake shine, mai arziki kamar a ce wani ne da yake da arziki da dukiya mai yawa, yana da kamfanoni daban-daban, kowace cibiya, kowane kamfani akwai manajan da ya sa ya kula mishi da wannan cibiya. Jama'a mun fahimta? Yawa misalin kamar mai arziki ne, yana da manyan kamfanoni, yana da kamfanoni na shinkafa, yana da kamfanoni na siminti, yana da gidajen mayi, yana da kamfanoni na fulawa, yana da kamfanoni manya-manya. Kowane kamfani sai ya saka wakili, manajansa da zai kula da wannan kamfanin. Sai ya ce wa manajansa, idan mahaifinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 10, idan wanka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan makwabcinka ya zo ka ba shi shinkafa buhu 5, idan wani miskini wadda bayi da shi ka gan shi ka ba shi shinkafa buhu 3. Yanzu manaja yana da asara don ya ba da shinkafar nan? Idan ma akwai asaran, ta shafi manaja? Wallahi duk wadda ka gan shi da arziki misalin kenan. Jama'a mun fahimta?